zai kishin wanda ke kauna shi. Bangaren kauna karka yorance ko kuka ciyo bashi. Yarin kauna ke sanya mutum yayyo zafin kishi. Zan alkinta a gida na ke dai zan yi rarrashi. Ki aminta da ni har gidanku na zo nan me ka kudin toshi. A kanki na shirya mai suna a yanzu zana dau shari'ar ba mu da juna. Domin raina zai daina numfashi. Ke da ke zance a cikin raina kuma ba da yin fashi. A bugen waka zan yi baiti ne ba na jiran kamshi. Shirgon hange a kwatance da mikiya kusan shi. Daɗin zance a ji sha bakin wanda ya shi. Mai rai na kaɗan wata rana zai sata in an bare shi. Rainan ɗako aka ba mata dan su suka haife shi. Karatun kurma Allah ne kaɗai ya gane manufar shi. Girma sai koka shi ko durmi da rashi ya kasan shi. Wanda ke jin yunwa in ka ba shi abinci ta ki zai ciye shi. Lallai bayan fashi sakar kauna shi masoyi zai dinka wa masoyin shi. Hadari ya taso mai makwanci shi kwata ki zai je shi. Farkon soyayya aka ce kallo ke mi ka sakon shi. Allah ne yaro ya rarrafe kuma ya tashi. Zafin doka na sanya mutum ya zubi da shi. Ita ko wala na sanya mutum ya musa laifin shi. Shi ko wanka in ka sa soso ai za ka ji daɗin shi. Waka da kiɗa ai sana'a ta ne ba na fashi.